Barka da zuwa tashar ta Kowa TV, duniyar labaran gaskiya. Tofa, jaruma a masana'antar Kannywood wato Rahma Sadau ta saki zafafan hotuna da bidiyo inda ya haddasa cece-kuce a masana'antar ta Kannywood. Baba ka tsaya ka kalla. Wannan bidiyon da mahotuna sun bayyana kaɗan daga cikin surorin jarumar inda za mu kai ku domin ganewa idanuwanku. Kamar dai kullum idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko wannan tasha ta mai albarka, ku danna mana subscribe kana ku taɓa alamar ƙararrawa da alamar liking yace da zarar mun ɗora sababbin ayyukan mu za ku gani. Mun gode. Wannan mun designer yadda suna saka felala ka so gani ga jam yanzu muka soma barnan mu suke gani a TV kawunan mu duk da hula. Baba kana da hula. Yamana lashe money ya ake kira da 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 lashe money. Kido no be like tana da yan samari just kar ka manta wannan gaidin na fa bata money. Kawai ka batta ni Kido zana ganta so nake na samu fam number wata kawanta. Baba fa Kido kar ka sa ta kashe kanta just ka san mace ce kuma rauni bagare ta. Jiya ta kira ni ma bata da hoda wani zo cikin Republic ne mata oda. Okay na tina din na da Land Rover but tana yawan kira na wai in zo in bata roba. Haba DBB maga ke take easy kar ka manta wannan yarinyar na da easy. Kido na sani but ina da magani ni kawai ina ganin zan gudu ma in bar gari. Haba DBB maga ka bugi kirji zo mu je na raka kan mu nuna ba mutunci amana. Lashe money ya ake kira da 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 lashe money. Lashen kuɗi na Kido ta saka ni wahala yanzu wanke ma tana nema ta gagara. Yamana karka damu DBB na san halinta amma kakka damu Kido zan yi maganinta. Kido just ka manta amma sai na ɗauki fansa this girl ta yi min abin da ya wuce in manta. Yamana na gaya ma ai ma sai na rama bot amma karka damu na ga gayan da ta kama. I be remember since MD ya gaya min this girl she wanna cheat me amma na ƙina biye mai. Yamana tana kiran na ta tsorata ni amma na fuskanci kawai so take ta illa.